Ɗaukar matan gida kenan kuke kalla da muka shiga har cikin studio muka ɗauka a waya domin mu kawo muku tabbacin cewa ranar 28 ga watan Mac za a saki fim ɗin. Trailersa kuma tana nan a gaba, ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe mu je zuwa. A halin yanzu an kammala shirin fim ɗin matan gida na kamfanin Abubakar Bashir mai shadda. Shiri mai dogon zango wanda a kansa ne aka kashe kuɗi naira miliyan 100. Tunda ake fina-finan Hausa ba taɓa samun inda aka kashe maƙudan kuɗi irin haka a kan fim ba. A kwanakin nan ne mai shadda yake faɗa wa sauran directors da producers da su taimaka suna biyan jarumai kuɗinsu da kuma crew ƙungiyar da suke aikin fim idan an kammala, domin a shekarun baya ba a biyan su kuɗinsu inda ya kamata. To shi ya kawo sabon canji tunda a shirin wannan fim mai suna Matan Gida ya kashe wannan kuɗi mai tarin yawa haka. Shirin Matan Gida zai fara zuwa muku ranar 28 ga watan March, shi ma dai bayan azumi. Kwana ɗaya kenan a tsakaninsu da shirin Kaddara na kamfanin Abunur. Shirin Matan Gida shiri ne wanda ya tara 'yan mata da yawa, kusancecceniyar kamannin fim ɗin ina daidai da irin na manyan mata, domin shiri ne wanda ya tara jarumai mata gabaki ɗayansu. Za ku ga ko a jikin posta mata su suka fi yawa a cikin shirin ba wai maza ba. Saboda haka wannan shiri domin mata aka yi shi kuma domin mata aka sadaukar da shi. Idan da akwai masu wani tambaya ko kuma masu neman sani dangane da wannan shirin fim ɗin, to ƙoƙari za su yi su je kan channel na Abubakar Bashir mai shadda su yi masa subscribe domin ganin sanda za a fara ɗora shi. Amma dai mun riga da mun faɗa muku ranar 28 ga watan March za a fara sakinsa bayan an kammala azumi kenan. Shi dai wannan shiri har ila yau ya samu taurari da yawa daga hannun mutane daban-daban da suke ta yaban fim ɗin inda ya kamata. Domin ba iya Abubakar Bashir mai shaddan ne kaɗai ita haka rawar gani a ciki ba. Sadiq Sani Sadiq shine role actor male kenan a maza, wanda shi ma ya bada tasa gudunmawar mai tarin yawa ta yadda yake acting inda ya kamata. Abubakar Bashir mai shadda dai kafin wannan shekara subscribers ɗinsa ba su kai ma miliyan 1 ba. Amma a cikin shekara ɗaya saboda namijin ƙoƙari da ya samu subscribers miliyan 1.29. Mawaƙa kwatanni suka fara yin waƙa a kan fim ɗin. Akwai waƙar ta Nura da shi ya fara yin waƙar mai suna Matan Gida, wanda ake cewa na gangaro kun gangaro kayan aro baya ado kowa ya ji batan gaskiya. Sai kuma ita ma waƙar ta Gwanja. Duka wannan waƙoƙi biyun waƙoƙin cikin fim ɗin Matan Gida ne, da shi Abubakar Bashir mai shadda ya sa mawaƙan guda biyu su yi waƙar, kuma ya sanya waƙar akan YouTube ɗinsa domin ya fara tara masoya tun kafin a ce an fara sakin series ɗin. Jaruman ciki kuwa sun haɗa da irin su Minal Umar, Asama'u Wakili, Farida Abdullahi, Minal Ahmed, matar Adam A Zangon nan ku ban sunanta, kun dai gane ta, babar wannan yaron Haidar, ita ma tana ciki. Sai su irin Aisha Najamu, dukansu su ma suna ciki. Sai irin Shu'uma, kun gane ta kenan, ita ma tana ciki. To wayannan su ne ire-iren jaruman. Sai kuma ɓangaren maza Sadiq Sani Sadiq shi muka samu labarin yana ciki. Ku jira trailer teaser ta shirin fim ɗin da za ta zo muku nan ba da daɗewa ba. Da Allah idan kun ji daɗin wannan abin da muka yi ku yi mana subscribe. Kun san ba wai haka kawai bane, mukan yi ƙoƙari ne mu shiga studio domin mu zaluko muku wani abu da zai amfani ku a cikin shirin, domin mu kawo muku mu kwaɗaita muku shi kafin a ce lokacin yayi kuma ku samu naku. Ɗaukar Matan Gida kenan kuke kalla da muka shiga har cikin studio muka ɗauka a waya domin mu kawo muku tabbacin cewa ranar 28 ga watan Mac za a saki fim ɗin. Trailersa kuma tana nan a gaba, ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe mu je zuwa.